Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin zamantakewa wanda ni Fatima Hassan zan gabatar. Shirin namu na wannan lokaci zai yi bayani akan wasu sakonnin text masu rura iskar soyayya wanda ya dace kowane ɗa namiji ya riƙa tura wa masoyiyarsa su domin ƙarfafa soyayyarsu. Saboda haka su da o'o ban kama suna ba, sai a matso kusa domin jin abin da zai ƙarfafa soyayyar ku. Na ɗaya, duk da irin ɗimbin ayyukan da suke gabana, zuciyana na tare da ke. Na biyu, da zarar idanuwana sun ganki nan take zuciyana take samun natsuwa. Na uku, ina son ganin kyawawan idanuwanki suna kallona. Na huɗu, muryarki ta fi duk wani sauti da ke shiga kunnuwana daɗin ji. Na biyar, da za ki fahimci irin annashuwar da nake shiga idan ina tare da ke, da kin daina tafiya ke bar ni. Na shida, daga ranar da Allah ya haɗa mu da ke, daga ranar na manta siffa da kamanni na ɓacin rai. Na bakwai, maza na burin matan aljanna, ni kuma ina burin mallakar ki duniya da lahira. Na takwas, idan na tuna ke tawa ce, mantawa nake akwai wasu mata bayan ki. Na tara, a duk lokacin da na tashi siffanta ki, cewa nake ƙarshen halitta. Na goma, lokuta biyu nake burin kasancewa da ke a rayuwata, yanzu da kuma har abada. Waɗannan kalmomi su ya dace kowane ɗa namiji ya rika amfani da su domin ƙarfafa soyayyarsu. Wannan kalmomi babu shakka suna ƙara ƙarfafa danƙon soyayya. Fatan Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakanin masoya. Da wannan shirin namu ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa ni Fatima Hassan nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.